Assalamu alaikum, ina barkamu da kasancewa da ku a wannan bidiyon. Bidiyon mu ne insha Allah za mu nuna muku wani update akan Arbitrate. Idan wannan shine farkon zuwan ka wannan channel, ina roƙo ka taimaka ka taɓa alamar subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mu ɗora. Sannan muna mai baku hakuri kasancewar kwana biyu mun daɗe ba mu ɗora muku bidiyo ba, sannan ba mu kawo muku update akan Arbitrate ba. Saboda haka yau ga wannan sabon update ne wanda ga duk wanda ya kasance ba shi da register da Gospay. Saboda haka zan ajiye muku link na register da Gospay. Idan kana so a yi muku bidiyo yadda za ku yi register da Gospay da kuma yadda za ku yi verification, saboda haka sai ku gaya mana ra'ayinku a comment section domin yi muku bidiyo akan yadda ku yi register da verification. Saboda haka kai tsaye zan bar muku link na wannan exchanger na wannan wallet a description na wannan bidiyon, sai ku je ku yi register. Kamar da kuke ganin gashi na wannan shine cikin platform din na Gospay. Wannan platform na Gospay kamar da kuke gani ana amfani da shi ne wajen siyan ZOP da kuma sai da shi. Kamar da kuke gani wannan shine fuskar sa, wannan shine yadda cikin platform din yake. Kamar da kuke gani idan kuka zo kuka duba face name, kamar da kuke gani anan wajen ga wallet nan anan, sannan anan wajen ga view withdrawal, sannan ga your earning, sannan ga cryptocurrency buying and selling. Sannan idan ka dawo ƙasan nan za ku ga ganar ga referral link. Sannan idan ka jawo can ƙasa za ka kalla ga chart na Bitcoin, wato wannan chart ne na Bitcoin yadda kasuwa take tafiya kamar da kuke gani. Idan ka zo ka danna wannan alamar ɗigo-ɗigo guda uku daga nan gefen kamar da kuke gani, za mu taɓa shi buɗe mana kamar haka. Kamar da kuke gani ga dashboard, ga wallet, ga trade, ga visa, sannan suna da visa card na Gospay, sannan ga affiliate program, sannan ga account. Kamar da kuke gani ga nan wallet, ga trading. Idan ka shiga wallet kamar haka, kai tsaye zai buɗe maka wallet kamar da kuke gani. Idan ya buɗe maka wallet kamar da kuke gani gashi nan, idan zaka yi deposit a nan wajen zaka zo ka ga amount din ZOP din da zaka sa, sannan ga payment method da zaka zaba a nan wajen. Kamar wani lokaci a nan wajen za ku kalla akwai payment method kala-kala yadda zaka iya ka tura kuɗi, sannan wani lokaci sukan cirewa, sannan wani lokaci card deposit din ma wani lokaci yakan zama a rufe. Sai ka dawo nan wannan kamar da kuke gani ga transaction da nayi ne wanda suka yi completing da kuma wanda bai yi completing ba za ku ga pending. Wannan duk transaction din da nayi ne da shi wannan. Shi wannan platform din abinda ake yi shine ZOP ne ake siya. Zaka sayi ZOP kai tsaye kai trading din shi ka tura shi Binance. Saboda haka kai tsaye idan kuka duba wallet dina za ku ga ina da 5000 ZOP. Saboda haka zan sake yin wani deposit din nuna muku yadda za ku yi withdraw din shi kai tsaye zuwa Binance. Ya shigo. Sannan idan ka zo kamar da kuke gani akwai trade a nan wajen, za mu taɓa kan trade. Kamar da kuke gani a trade ɗin nan, kamar da kuke gani gashi nan mun bude trade. Shi wannan wajen amfanin wannan trade din shine kamar da kuke gani a nan wajen gashi nan ga Bitcoin, ga BNB, ga BUSD, ga Tron, ga USDT, ga Perfect Money, ga Payer. Kamar da kuke gani a nan waje idan kuka duba USDT za ku kalla su wannan platform din trade za ka yi da su kenan. Za ku ga nan adadin kuɗin da suke da shi na Bitcoin, ga na BNB, ga na BUSD, ga Tron, sannan ga adadin kuɗin da suke da shi na USDT. A nan wajen idan za ka yi trade kamar da kuke gani, za ka zo ka saka wallet address naka. Idan kamar da kuke gani yanzu a nan wajen bayan ka yi deposit in kana so ka yi withdraw ka ɗaya kuɗin ka ya tafi wallet ɗinka na Binance ko kuma wata exchanger, kai tsaye za ka zo ka taɓa haka. Idan ka taɓa haka za ka zaɓi wani currency kake so ka yi trading da shi. Kowane kuɗi kamar da kuke gani gashi nan akwai price sun ce BNB BSC $1 is equal to dala ɗaya na BNB daidai yake da 600 da naira 40, sannan dala ɗaya na Bitcoin shi ma daidai yake da 640,
dala ɗaya na Pioneer daidai yake da 520. Ga shi nan na Perfect Money da yake da 520. Ga nan Tron shi ma da pound dala ɗaya na Tron daidai yake da 640. Ga USDT kowane dala ɗaya na USDT daidai yake da 630. Haka ma na BUSD. To a nan wajen misali a ce ni ina so ne in sayi USDT ne. A USDT kuma za ka yi adin wallet ka kula da kyau. Wallet ɗin da za ka ɗauko shine TRC20 kamar yadda kuke gani gashi nan a rubuce, sun rubuta shi akai kamar yadda kuke gani. Za ku ga gashi nan TRC20. To sai na taɓa shi. To da zarar na taɓa shi a nan wajen zan dawo ƙasa. A nan wajen kamar yadda kuke gani gashi nan na zaɓi USDT TRC20. Kai tsaye a nan wajen za ku ga amount USDT, ga amount ZOP da zan saka, sannan a nan kuma zan saka wallet address da nake so a tura min wannan dalar nawa da zan siya USDT da zan siya da ZOP ɗin da na yi deposit a cikin wannan wallet ɗin. A kai tsaye a nan wajen misali sai na saka 5000 ZOP. Kamar yadda kuke gani 5000 ZOP ga adadin USDT ɗin da za a bani a nan wajen. Wannan shine adadin USDT da za a bani na 5000 ZOP. Za a bani USDT guda 7.90 shine abin da za a bani daidai yake da 5000 ZOP. Sai ka zo ka taba wallet address. A nan wajen kamar yadda kuke gani already za ku gani na riga na saka wallet address na riga na yi admin wallet. Idan baka yi admin wallet ba a nan wajen za ku ga add wallet a ƙasa. Kana danna kai tsaye zai baka add wallet, za ka taba add wallet. Da zarar ka taba add wallet a nan wajen za ka saka name, za ka saka sunan wallet address ɗin da kake so, duk sunan da kake so, da kuma wallet ɗin wani exchanger ne da kake so, dai haka za ka rubuta name a wannan wajen. Sannan a nan za ka select currency. Wallet ɗin da za ka sa na wani currency ne. Wallet na Bitcoin ne za ka sa, ko na BNB, ko BUSD, ko Pioneer, ko Perfect Money, ko wallet na Tron, ko na USDT. To ni misali zan saka wallet na USDT TRC20 sai na taba shi. Da zarar na taba shi zan je na kwafo wallet address na TRC20. Zan kwafo wallet address na TRC20 kai tsaye sai na taba add wallet. To already dama na riga na yi admin wallet. Wannan shine da ake admin wallet idan kana so kai admin wallet sannan kai withdrawal cikin sauki. Saboda haka yanzu bari mu nuna muku yadda za ka yi deposit kuma. So ku biyo mu domin kallon yadda za ka yi deposit a cikin wannan platform. Sannan kusan kowane kati yana hawa kan wannan platform ɗin. Kowane kati kake da shi za ka iya ɗaurawa, insha Allah zai wuce lafiya lau. In ka ga bai yi ba, ka ba mamaki ko katin ya limit ɗin katin ka, ko kuma babu isasshen kuɗi a cikin katin ka, ko kuma katin naka yana da matsala daga banki wanda sai ka kira su gyara ma ko ka je da kai tsaye idan za ka yi deposit shine kai tsaye idan za ka yi deposit za ka zo anan mana za ka saka amount ɗin da za ka yi deposit. Saboda haka ne yanzu bari in sa amount ɗin da zan yi deposit a nan wajen. Sai ne selecting payment method, Visa/Master, sai ne jawo ƙasa, sai taɓa make deposit. Ga shi nan kamar da kuke gani a nan wajen suna min wani are you sure you want to deposit? Sai ka ce yes. Kai tsaye zai redirecting ɗinka. Kai tsaye kamar da kuke gani gashi nan za mu zo mu taɓa pay now. Za mu zo mu taɓa wannan alamar ta gashi nan a nan wajen. Za mu zo mu taɓa wannan Visa Master ɗin nan, kai tsaye za mu taɓa shi. Gashi nan ya bamu inda za mu sa card number ɗin. Nan za mu sa card number, sannan nan za mu saka expiring date, shekarar da zai expire, sannan nan za mu sa kwanan wata, sannan za mu saka CVV. Saboda haka za mu tsaye da bidiyon a nan wajen mu sa bayanan katin mu saboda tsaro. Gashi nan za mu je kai wajen OTP. Za mu jira da OTP. Taɓa submit. Kamar da kuke gani gashi nan already yanzu deposit din ma ya successful. Saboda haka yanzu bari mu yi refresh.
kamar yadda kuke gani gashi nan mun yi refresh gashi nan successful da posted din da muka yi successful. Wannan ita ne hanyar da ake yin deposit a cikin wannan platform na Gospay cikin sauki. Sannan kuma wannan, saboda haka idan wannan shine farkon zuwan ka wannan YouTube channel, na roƙo da ka taimaka ka taɓa alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu.